ake karanta muku. Wannan tilka tana nufin kamar ka ce haza ne, ana amfani da tilka ba ana nufin na nesa ba, ana nufin na kusa. Anan wannan ayoyin da ake karanta muku ayoyin alqur'ani, kuma wannan littafin da yake gabanku qur'ani ne mabayyani, shine wa qur'anin mubin. Qur'ani ne wanda babu gwaranci a cikinsa, kuma sannan babu wani ɓoyayyen abu a cikinsa wanda za a ce ba a son kowa isa ne sai suwa ne. Yanzu a cikin alkur'ani babu wani guri da aka ce ɓoyayye ne sai malam wani ko sai 'ya'yansa ko sai abokansa. Kowa da kowa za a iya buɗe masa alkur'ani a yi masa bayaninsa, domin na kowa ne da kowa. sai Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Yace tabbas wannan rubama akan yi amfani da ita tana nufin mai yiwuwa, amma a nan gurin ana nufin tabbas. Yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Waɗanda suka kafirta akwai lokacin da zai zo sai sun ce ina ma dai su musulmi ne. A nan akwai asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas wanda Imam Tabarani ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wannan abin zai faru a ranar alkiyama ne, lokacin da za a yi hisabi, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, amma akwai wasu musulmi da za a tsaye da su akan siraɗi, akwai wasu munafukai da za a tsaye da su akan siraɗi, ba su tafi wuta ba su tafi aljanna ba, ba san matsayinsu ba. To munafukai a wannan lokacin sai su ce to kun ga su sun san abin da yasa aka tsaye da su a nan gurin, kafircinsu da munafuncinsu, amma ku da kuka ce ku musulmi ne, imanin naku bai muku amfani ba, gashi muna tare da ku anan. Za ka ce shine waɗannan musulmin sai su fashe da kuka. Wannan kukan da za su aka ce sai a laƙana musu, a yi musu ilhama, a ce ku nemi ceto. To sai a maimaita kusan abin da ya zo a cikin hadisin ash-shafa'atul kubra zuwa gurin annabawa. Za a je gurin za su nemi annabi Adam ya sa baki ya nema musu ceto, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, har zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.